turkashi. Asho Maira ta fashe da kuka tun bayan da aka bayyana cewa an kama da Ibrahim Kunya wato da shahararren jaruman na ita da kuma lakabi da haka men. Yayin da dai yanzu hukumar nan ta Hizba ma take ƙara neman wato dai shahararren dan ƙasar nan ta Niger wato da makeup wato da shahararren dan Daudin nan. Yayin da kare hukumar ta Hizba din dai ta ƙara ramda wato dai shahararriyar waɗannan mai suna Lawansi yayin da haka dai a yanzu dai abin da ke faruwa shine fa Murja yanzu bayyana cewa Murja ta dawo da kai dan na dan Kande tun bayan ta je ta girba abin da ta aikata. Sai kuma cikin nan ya kwaje cewa yadda fa ya shahararren shi an nan wato da amince tambayi shi ma da ya fito ya argargaji Adam ya dango da shi da yaran Sahuru din mama tabbas yanzu abin da ake cike fito tabbas da kuma ta kace me tsakanin Adam ya dango da shi da dai amince tambayi masu rare sai gira jama'a saboda mun jin wannan watanin nan kyawa a halin yanzu don ganin da kai da mu a cikin namu ne yanzu da aka ce wannan shi da bakin farkon kuna zuwa kun da shi da komai albarka ya kamata wannan subscribe da kudin al'amuran sanarwa kamar haka. Tumatilla shayar jarman na ita ta Murja Ibrahim Kunya wadda kuwa sanin ta da ya gamin wadda wata ganin zai ta tsinka a harkar tasu ta media musamman ma shafukan na ta na duniyar TikTok tun bayan da yan zuba suke da ita suka kai ta zuwa gidan kan gidan gyaran hali bayan da kotu tun kama ta hukunci aka je gidan kan ta yan kwanaki yanzu abin da ke bayyana shine Murja Ibrahim Kunya ta dawo da kai dan Kande yayin da aka zarka dai hukumar ta zuba ne ta bayan ta kawo ta dakawa da Lawan Siwawa wadda kuwa masanin ta da shariyar iska mutum maɗugo ta wato da wangin nan ta TikTok din da yi domin fa ita tabbas yadda ita wannan take cewa ta Lawan Si tabbas ta kudu da ma zai aure ta tabbas bai san cewa tabbas ba sai ya barta ta aure mace wadda to wannan jaje ne ce ya ta sa ta aure na waje ya tabbata cewa ita tabbas ita fa a duniya ita in mata ya harka da fito ita mai za ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Allah ka sa su fahimta kafin wace kure musu. Rikici ya barke tsakanin Aminu J Tamboy da shi da Adam Izango da Huru dan mama tun bayan da Aminu J Tamboy bayyana cewa Adam Izango ya sa Huru dan mama ya zo ya ci mai mutunci da kuma ganin abubuwan da za a mai domin garin Arbiya Aminu J Tamboy wato population sa hakan ya zama fa Aminu J Tamboy ya fito yana ta wato dai mukunkuni da kuma dai bayyana gaskiya da yadda ke zagin Adam Izango da shi da Huru dan mama yayin da yanga cewa Adam Izango ko shi din bai sai mai wannan shirman ba balle kuma Huru dan mama an kuma kaga zai zo irin ta jamhuriyar Niger tun bayan Hizba da take neman wato sharan dan dodon nan ya suna mai ruwa a Jallo tun bayan da suke rawar izanci da shi da Murja Ibrahim Kunya hakan ya jawo kace nace da kuma cece kwace musamman ma a sabon shalan ta na haka ta TikTok din share ta jarman nan ko sannan ya rike rara wadda gobe sanan ta da dai Asho Maira a yanda yanzu rara ya kara gwamnati ta da sabuwar mota a dalleliya mai matukar tsada wadda ke kan kasan kalbatan nan kasancewa rara ba wa kadan mai kuɗi bane ba to shi inda ta fashe da kuka da ka bayyana a wani sabon sadunta ya ita bayan da kawo Murja Ibrahim Kunya ganin yadda take rayuwa a cikin gidan dan Kande amma yana cewa Murja Ibrahim Kunya ta haɗu da Lawan Si a gidan nan na dan Kande gidan gayan hali yayin da kuma zai safafa ta tare da ita da tabbas Murja Ibrahim Kunya ta kwana biyu a gidan na dan Kande domin gyaran hali amma ko da dai to yanzu Hizba ne ta mata ta ƙara samun albarka da kuma ƙara samun matuƙar babula a gurin al'umma wanda suke shi mata albarka da kuma gode Hizba kala irin aikin Allah da take ƙara ina kama irin wa'annan sharan ɗan duniya wa'anda suke bata mutane society da yanzu tabbas sun zama yana cewa dai kamata ya ce dama ko ta Hizba a cikin take aikatawa ga duk wasu ƴan matan nasu na gari domin ganin yadda don an ce maganin da wani ya sha wani tsoron Allah amma fa an ce dole sai ya tuna aya domin dole sai tuna tsako wani domin aya ta tsoro masu saurare sun kace da kowa zai namu na gaba cikin labarin na wani lokaci fatan duk wani da kasance da mu yanzu a cikin labarin namu na safiya masu saurare da kuma sai kuma fatan dai kun subscribe da kuma comment da liking domin daina mana wani gyaran mu ko kuma dai wani abin da ku gani wanda bai dace ba muna so ana kun gani kada ku shiru da Allah masu sauraron mu domin ba ko ba mu domin tabbas muna so ne mu ji daga bakin ku yanayin bidiyon nan suke kayawa mutan lafiya salamu alaikum amin sun